kenan inda ya je bikin wan sabuwar budurwar da yake so ya aura a yanzu kwanan nan da ake shiri bayan sun rabu da tsohuwar matarsa. Wannan tawagar jama'ar da kuke gani Ado Gwanja ne yake yin mamin a waƙarsa mai sunawar, wanda mutane suke ta'allaka cewa wannan waƙar fa ya yi ta ne habarci ga tsohuwar matarsa Maimuna. Biyo mu za mu sa muku bidiyon waƙa nan da yace jama'a suke yi wa Ado Gwanja rubdugu da rububi. Sai dai kuma wani abu da ya shige muku duhu a shafin TikTok, mun ga wata attajira tana yawan sa hoton Ado Gwanja tana irin waƙoƙi na soyayya da alama za ta yi da Ado Gwanja. Sai dai kuma an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Za mu sa muku bayani da hira da muka yi ta musamman a Ado Gwanja akan aurensa da Maimuna. Shin zai dawo da tsohuwar matar tasa Maimuna ko kuma an rabu kenan? Allah sarki, a kwanakin baya ne aka sha shagalin biki tsakanin Maimuna da Ado Isa Gwanja. Haihuwar ɗaya tasu guda ɗaya wacce aka sa mata takwara Asiya 'yar gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna na jihar Kano kenan. Amma sai da yanzu an rabu tsakanin Ado Isa Gwanja da amaryarsa Maimuna. Tun abin ya zama na ɓoye ne, amma yanzu duniya ta sani a biya fasu. Hakan ne yasa ake kalubalantar jaruman masana'antar Kannywood cewa ba sa iya riƙon aure. Sai dai kuma yanzu ne ma abin ya canja salo, tunda na ga yanzu jaruman masana'antar Kannywood din suna auren 'yan uwansu jarumai, abin da da ba a yi. Da yaushe rabon da ya ga jarumi ya auri jaruma tun bayan auren Sani Danja da Mansura Isa. Yanzu kuwa na ga a kwanakin baya an yi ɗaurin aure jarumin masana'antar yana auren jaruma. Kamar in ka duba Abubakar Bashir mai shadda da Hassana Muhammad, yanzu Kalilin Baba da Ummira, gwara-gwara ma Allah ya taimaka su ta auren junansu domin rufin asiri. Yanzu kar mu cika ku da surutu. Safara'u Yusuf wacce ta yi tsallan take ta mai da kanta safa. Kai da wannan murnar da Safara'u take, kai ka san akwai lauje cikin niɗe. Sirrin yana cikin gaban wannan bidiyon. Mun zo muku da bidiyo na musamman akan kyautar motar da aka yi wa Safara'u, sabuwar ne waƙar Gambara wacce aka fi sani da yanzu Safa. Ta bar harkar fim ta koma harkar waƙa. Turƙashi daman bayan wuya sai daɗi, komai ya farko zai ƙarshe. Lokacin da Safara'u take ganiyar son ta shiga wasan kwaikwayo, ta sha wuya ba kaɗan ba. Ku biyo mu ku ji irin ƙalubale